Noma tushen arziki, ai noma yanci gaba. Assalamu alaikum, baba barka da aiki. Barka ka dai Iro. Wai har yanzu da kanka ne kake noman nan? Ni na zaci ma wallahi ka bar noman nan. Tunda dai gashi yara sun taso ai sa hutar da kai. Ina zan bar noman nan. Ai ina noman nan ne tun lokacin sai Sardauna. Baba ai yanzu ci gaban da aka samu bai kamata kai da yaran nan wajen kuku 10 ku ta noman nan wajen wata guda kenan gashi ya gagara. Yanzu da tiraktan noma guda ɗaya za ku iya nome gonan nan cikin kwana 2. Haba yaro, yanzu a ce aikin da ya gagara mutane 10 a wata guda, a ce motar tantan guda ɗaya ce za ta gama da shi a kwana 2. Yaro jayayya dai babu kyau. Wannan motar tantan da kake magana, mu fa noman shanu da na raƙuma shi muka sani, kuma bana ma masu yi mana noman nan ba su kewayo ba saboda halin rayuwa. To kana ji ko? Na'am. Yanzu dai gwamnatin tarayya ta fitar da wani tsari na samar da ingantaccen abinci a faɗin ƙasar nan. Domin cin moriyar tsarin, maza garzaya bankin manoma mafi kusa da kai sai ka buɗe asusun ajiya. Hakan ne zai baka damar yin amfani da kayayyakin zamani kamar su motar noma, takin zamani, injin ban ruwa, injin shuka da dai sauransu. Lallai Iro, ka gani ma yanzu na fa'idanci da abin da kake nufi. Gaskiya na ku gode. Wannan sako ne daga ma'aikatar gona ta tarayya karkashin jagorancin ministan noma Abubakar Kyari.